kwashe ya kwashi kudin kasar mu beraye ba ku kudda zakka a kona tsintsiya. ADC jam'iyyar amana A kona tsintsiya Kyaftin Abubakar muke so gwamnan jihar mu. Zaɓin Najeriya turaki Atiku Abubakar. yan Najeriya ku farka ku kona tsintsiya ba shara take ba yanzu. A kona tsintsiya. Mu yanke bi mun bi jam'iyyar nan jirgin talaka don tamu ya ta zamba ɗazu. A kona tsintsiya. Wace shugaban ƙasa turaki za mu yi malami zai rike jihar mu. A kona tsintsiya. Girma bai kama da wayo tulaki ya ɗibe ban kaura kawai yake yi. A kona tsintsiya. Ba za mu sake mu ƙara zaɓe ba a ba mu taliya ko gero mu sai da ƴancin ba kona tsintsiya. ADC jam'iyyar amana A kona tsintsiya Kyaftin Abubakar muke so gwamnan jihar mu. Zaɓin Najeriya turaki Atiku ba Abubakar. abun da ta share ma ta share a ƙasar mu ko jiha da dina shirin haɗe mu. A kona tsintsiya. Kidnapping na arewa ko yaushe kake ta ji 'yan ta'adda suna ta karkashe mu. A kona tsintsiya. Takurawa na ta zagayawa birni da ƙauyuka sun yi shiru ana ta samu. A kona tsintsiya. Alfaharin gidan miji ɗaya uwar gata mu 'yancin ta a bata duk mu sauka. A kona Ba tsintsiya. tsaro kuma babu mai tsare mu in ban da rabu Allah canji kawai muke so a kona tsintsiya. ADC jam'iyyar amana A kona tsintsiya Kyaftin Abubakar muke so gwamnan jihar mu. Zaɓin Najeriya turaki Atiku ba Abubakar. wuta a jihar mu ba tsaro ba ilimi bale a jika fanni na lafiya duk sun bar mu don mugunta. A kona tsintsiya. Ka malami to ka ce in kebe akwai munafukai wanda suke shirin masata. A kona tsintsiya. Kwaɗo mai tuba da tsalle cikin ka zai haƙe dole ya bar cikin jahata. A kona tsintsiya. Yaron malam akwai bayani ku zana ba ku mu 'yan kebe za mu ce su sauka. A kona tsintsiya. Malami san kawai muke so ku babbake ta sai mu kone ki yar tsiya dole mu kona tsintsiya. ADC jam'iyyar amana A kona tsintsiya Kyaftin Abubakar muke so gwamnan jihar mu. Zaɓin